Farfesa Isa Ali Ibrahim Fantami ya sanar da janyewarsa daga zaben fidda gwani na gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Gombe. Yana mai zargin karya dokokin zaɓe na shekarar 2026 da kuma rashin gaskiya a tsarin gudanar zaben cikin gida na jam'iyyar. A cikin wata sanarwa da barista Ibrahim M. Attahir ya fitar a madadin ƙungiyar Fantamiya Movement, Fantami ya ce duk da bin dukkan ƙa'idoji da sharuɗan takara, jam'iyyar ta kasa samar da bayanai da hanyoyin sadarwa da suka dace domin gudanar da sahihin zaɓe. Sanarwar ta bayyana cewa Fantami shine kaɗai ɗan takarar gwamna a APC da ya tura wakili zuwa taron yarjejeniyar zaman lafiya da rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta shirya ranar 14 ga watan Mayu, inda wakilinsa kaɗai ne ya sanya hannu kan yarjejeniyar. Sai dai ya ce duk wasiƙun da lauyoyinsa suka aiki wa shugabannin jam'iyyar domin neman ƙarin bayani kan tsarin zaben fidda gwani ba su samu amsa ba, kuma har yanzu ba a warware matsalolin da suka gabatar ba. Fantami ya ce rashin bin dokar zaɓe ta shekarar 2026 da kuma ƙa'idojin jam'iyyar ya sanya tsarin zaben cikin rashin inganci. Yana mai cewa abin da ya faru a zaɓukan fidda gwani na majalisar dokoki da aka gudanar a ranakun 16 da 18 ga watan Mayu ya nuna cewa ba a baiwa 'yan jam'iyyar damar shiga tsarin yadda ya kamata ba. Ya ƙara da cewa har ya zuwa yanzu ba a sanar da wuraren zaɓe, hanyoyin kaɗa ƙuri'u, tsarin tantance wakilai da masu sa ido ko cibiyoyin tattara sakamako ba, duk da cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci a gudanar da sahihin zaɓe cikin gaskiya da adalci. Fantami ya gode wa matasa da mata da suka mara masa baya, musamman waɗanda suka haɗa kuɗaɗen sayan fam ɗinsa ta hanyar crowdfunding. Ya kuma buƙaci magoya bayansa su kasance masu bin doka da oda domin tabbatar da zaman lafiya da tsaro a jihar Gombe. Yana mai cewa ƙungiyar Fantamiya Movement za ta sanar da matakanta na nan gaba. Tun cikin watan Fabrairun da ya shuɗe ne dai aka cafke tsohon gwamnan bisa jerin zargi da suka da batan da yawa na kuɗaɗe, sannan kuma da bin diddigin wayar mashawarci na tsaro na ƙasar. Ko bayan neman bin basin wasu sinadarai da yake ikirarin an shigo da su da niyyar afka masu adawa da gwamnatin da ke kan mulki. To sai dai kuma jerin beli tare da sake kamin gwamnan a tsakanin EFCC da rahoto ta ICPC ko bayan DSS da ya ɗauki hankali cikin gidan ADC ta adawa. Jam'iyyar kuma da ta ce tsohon gwamnan ya rikide zuwa fursunan siyasa a cikin tarayyar Najeriya maimakon ɗan laifin da hukumomi na ƙasar ke kirari. Faisal Kabiru dai mataimakin kakakin jam'iyyar ne na ƙasa. Kamar Yahaya Bello yana fuskantar laifi wanda ake zargin sa da tsatan kuɗin da ya kai wajen biliyan 100 da wani abu. Ya Rufai ba a zargin fa batan biliyan 1. Amma yau da ke magana da kai din nan yanzu Yahaya Bello ya samu takarar sanata ma a jam'iyyar APC. Akwai sanar president da yake ka shugabancin majalisar dattijai yanzu. A Fabio ana zargin sa da kesa a EFCC amma har yanzu keftin mun ji babu shi tun daga lokacin da lauyoyinsa suka nemi cewa yana fama da pneumonia. Dukkanin wanda ake zargi wanda suke cikin jam'iyyar APC suna nan suna yawon su. Kama daga tarayyar Najeriya zuwa ita kanta jihar Kaduna da tsohon gwamnan yawan mulki sun yi batu na kwashe kuɗaɗe ko bayan karan tsaye bisa dokoki kan hanyar kamin rufa'in maimakon batun na siyasa. Kuma kokarin ɗora siyasa cikin batun kamen nasa na da alamun neman rikida tsohon gwamnan zuwa gwarzo cikin batun na siyasar a maimakon sunansa na gado. Zubairu Idris da jigo na cikin jami'ar APC mai mulkin jihar Kaduna ta rufa'i. Akwai bincike da aka gudanar a jihar Kaduna, musamman wanda majalisar dokoki ta jihar Kaduna ta gudanar, wanda ta ce akwai kuɗaɗe kimanin naira biliyan 425 da ake tuma sa kai. Akwai jirgin ƙasa na unguwa wato metro line wanda aka ce an so kuɗaɗe kuma har gobe ba a gama abin da aka yi ma da kuɗaɗen da aka anso ba. To saboda haka ina batun gwamnatin tarayya ta shigo a ciki da gaskiya ai wuka ba ta huda shi. Gaskiyar da ke tsoro na wuka ko kuma neman take yanci na siyasa. Tsohon gwamnan da ya taka rawa wajen kaiwa gawar APC da mulki da ma tabbatar da kai karshen mulkin PDP a kasar. Har da yau kuma na zaman na kan gaba wajen kaiwa zuwa nasarar shugaban kasar Bola Tinubu a shekara ta 2023. Kafin juyawa zuwa gidan ADC tare da alƙawarin tsinke ɗaurin na tsintsiya. Faruk da yana shirin cikin batun na siyasa. Ko da akwai gaskiya a maganganun da aka yi cajin ɗan rufa'i ko babu su, buƙatar da take nunawa na ɗaure shi a hana shi ‘yancinsa shine a hana shi shiga cikin siyasar da za a yi ta 2027. Saka idan aka yi amfani da tsari na alƙali aka ba shi belin da zai kasa fita daga cikin wannan takunkumi da aka yi masa na karfin tsiya, to gwamnatin nan za a ce ta rike shi ne akan dalilin siyasa. Ai su Nelson Mandela duk wanda muka sani a tarihi an rike su akan siyasa, ai akwai caji a ciki, akwai ma yanke hukunci, amma ai duniya ba ta kalli wannan hukuncin ba, sai ta kalli shi manufarsa. Kuma wani tasiri garkame tsohon gwamnan ke iya cikin bagen na siyasar da yi. Daga dukkanin alamu masu siyasar tarayyar Najeriya na buƙatar ƙarin himma a ƙoƙarin